يروحوا اذن من كده انت وتقعد بعد ما تمر الايه الناس. السلام عليكم. وعليكم السلام. يوا سورانا من ذا الذي لو بذل الوذ كيف لدين محمد ganan masana'antar in century ake cewa ko mai to tambaya ce da ni wuce yawa wanda ya amsa mun bashi 1000 a ce a muna jin ka wannan ta iya wannan eh yar iya ba kaga za ka iya amsa da amsa to yawa wannan sauran ki ne ko wanda zan aura ki yar buwa da shi akan 1000 zaki iya rabuwa da shi akan 200 to ai ke ba saurayin ki bane ke mai saurayin fa zaki iya ba to kai yanzu malam Masud zaka iya rabuwa da ita akan 200 an balai aini akan 50 ma sai na turuwa gida an sa mata fulu ai a mata audition kuma ba wallahi magana zuci nake magana zuci nake wai ta fito fili what magana zuci rabuwa da shi akan naira 1000 na gode ki wallahi gode ki wallahi gode ki what zo mu je nan baki 1000 wai no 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 no